To na shigowa kenan, bari a cire hulan nan dai ko kuwa. Yauwa to yanzu saura mintuna kaɗan kenan ga mai gabatarwa Salisu Boukari. Muna da minti nawa? Muna da minti nawa? Muna da mintuna 4 dai ne suka rage. To mintuna 4 ne ya rage kuma minti 3? To shi kenan zan kasance da ku kai tsaye domin mu duba irin saƙonni. Mintuna nawa ne na masu sauraro kuma da za mu duba irin kimanin 5 dai haka. To shi kenan sai ku kasance da mu za mu duba irin naku ra'ayoyi. Kwarai da gaske. Yanzu wani shiri ne yake tafiya? Yanzu shiri ne na abu namu. Abu naku. Da shirin abu namu ya ƙare shi kenan sai saƙonni. To shi kenan sai a kasance da mu. To kun ga dai yadda muke yin abubuwa ɗin kenan. Haka. Yauwa ga can mai labarai Zulaiha a can wancan ɗakin, sannan can kuma ga injiniyoyi masu haɗa sauti da kuma masu lura da abubuwa dai ga can Zulaiha kuma. To masha Allah.